ne gwamnatin tsurtsuke mai girman kai kai ya cika fadin kai wani gwamnatin tsurtsun lutu mai girman kai kai ya cika fadin jama'a ta suna badin bai kulla ba su komai ba abinda babba ya hango ko yaro ya hauri mi ba zai iya hangowa ba dattawa irin su tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo sun fi kowa sanin wane ne gwamnan jihar Kaduna na yanzu a cikin littafin sa mai suna My Watch mujalladi na 2 shafi na 412 zuwa na 413 Obasanjo ya ce ya san shi da halin zuki ta malle da watsawa waɗanda suka taimaka mishi ƙasa a fuska ya ci gaba da cewa na sani sarai ko wane ne Nasiru mutane irin su Osita sun same ni bayan shekaru 2 da saukata a mulki yace ashe abin da kake faɗa a kansa babu kage a ciki tabbas dattijo Obasanjo yayi gaskiya gwamnan jihar Kaduna na yanzu ElRufai ya ci gajiyar tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar da ya tallafa masa ya bashi goyen baya a matsayin sa na dan arewa a lokacin mulkin shugaba Obasanjo sai dai kuma kash tun bayan da Atikun ya taimaka ya ciccipa shi sama sai ga Nasirin na ta masgansa da kalamomi na juya baya da butulci ku duba kalamai marasa dadi da ya ta watsawa Atikun a yan kwanakin baya ya manta baya babu mamaki domin kuwa kamar kumbo kamar katanta mu ma jama'ar jihar Kaduna haka yayi mana rana da iska mun zabe shi mun gina shi shi ko ya nada kafar wandansa yana ta rusa mu dadin mu da gobe saurun zuwa mu kakkaba ƙuri'un mu jama'ar jihar Kaduna domin mu tabbatar a ranar zabe sai ya riga rana fado wani gwamnatin tsurtsuke mai girman kai kai ya cika fadin kai wani gwamnatin tsurtsun lutu mai girman kai kai ya cika fadin jama'a